Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan ku dai jama'a. Wani dan problem ne ya faru. An samu wani mai son zuciya, za a kira shi ne ko kuma me zan kira shi ne ban sani ba. Ya shigo har ofis na, inda guri ne na jama'a da ake zuwa, ba za ta iya gane ko wane ne ko ba za ta iya tantancewa. Ya ɗauke min drive din nan, complete rushes din fim ɗina fansa yana a ciki. So wanda ya ɗauka dai a cikin biyu ne, dole dai akwai kwaya ɗaya. Ko wanda ya talauci ya sa shi ya ɗauka kawai zai je a yi deleting ɗin fim ɗin ya siyar, ko kuma wanda ya ɗauka da zimmar ya je a yi editing, tunda ba wanda aka yi editing ba ne, it's not edited, rushes ne. Bai sa a yi editing kawai don ya cutar da kai, ya sake shi ya sa ka asara. Ina kira ga abokan sana'ata, musamman editoci da sauran masu YouTube channels, da duk wanda aka kawo masa wannan fim da ya yi editing, ko kuma aka kawo masa wannan fim mai suna fansa edited one, so da Allah yi kokarin kada ya karba, ya gaggawar sanar da mu da Allah wanda ya kawo masa, domin mu ɗauki matakin da ya dace a kai. Saboda abu ne wanda zai iya haifar da problem na a jawo mana ni asara, sannan asara ita ba ta da daɗi. Inda Allah ya ce maka ma already mun riga mun yi editing ɗin fim ɗin mu, mun cire shi, rushes ne muke ajiye da su shirin case. So shi kuma wanda yake da targeting ɗin satar abin, ko kuma wanda ya sata ya san cewa, ko ya san cewa rushes sun fi ɗin a ciki, ko kuma kawai ya sata ne don ya je ya sai da drive a bashi abin da bai taka kara ya karya ba, bai damu da abubuwan da suke a ciki ba, bai damu da asarar da za a saka ba, bai damu da kuma ne. Da Allah ina roƙon dai al'umma da Allah, da masu YouTube, ko aka kama tallafi kaza duba ka ga wannan fansa ne, tunda ana nan ana ta tallarsa, sannan kuma yawanci dai duk masu harkar YouTube ina tunanin duk sun san da shi. Ka duba ka ga shi ne da Allah, to kada ka sa, domin gaskiya na sata ne. Ko aka kawo yan downloading waɗanda ake raba, idan aka ba ku wannan fim na sata ne, gaskiya duk wanda muka kama da shi, tsakani da Allah zai gaya mana inda ya samo shi, za mu yi binciken da ya kamata, kuma sai mun tabbatar da cewa mun gano yadda aka yi same shi, sannan kuma mun matakin da ya dace na shari'a a kansa. Don kuma Allah bai sa mun kama wanda ya sata ba, mun bar shi da Allah, ubangiji ya mana hisabi tsakanin mu da shi. Na gode, ni ne naku a Sultan. Thank you so much.